ga dai abin da yake faruwa nan daga Onacha zuwa Owere zuwa ina ne yauwa abin da yake faruwa kenan Allah kuma ya takaita mana amin gashi ne suke kona motocin mutane zuwa cikin dare yauwa gashi wani jami'in ku taimaka mana galin da muke cikin unkuwa da kuwa ya kalla Onacha to Owere ga abin da yake faruwa kenan yesterday in no sleeve yes gashi nan kowa da kowa ya gani yauwa gashi nan help me manager kowa da kowa gashi nan ya gani yes gashi nan yanzu kenan abin da yake tafiya kenan abin da yake faruwa kenan sun zo sun kawo su motoci sun kone motoci a titi yauwa gashi nan Yeah.